Barkanku da zuwa Y24 Palace Hotel, inda jin daɗi da kwanciyar hankali ke haɗuwa game da kulawa ta musamman. Muna ba ku damar jin daɗin zama a cikin ɗakunanmu na zamani, tare da karrama baƙinmu da ke zuwa daga ko'ina cikin duniya. Ga masu neman jin daɗin zama mai ɗorewa, ɗakunanmu suna ba ku damar kasancewa tamkar a gidajenku. Muna da ɓangare na cin abinci domin cika maƙoshinku. Ga kuma motocin haya don tabbatar da cewa komai ya tafi daidai cikin jin daɗi. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ɗakunan taro don gudanar da tarukanku cikin aminci. Ku tuntuɓe mu a rukunin gidajen Ɗanladi na CD lamba 345. Y24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi.